cire shugabannin hafsan sojojin Najeriya ko shugaban hafsan sojojin Najeriya da sauran shugabannin sojojin sama da na ruwa da na ƙasa, ai bai zama wani abu sabo ba. Dama wani abu ne, sauye-sauye ne wanda hukumomi da gwamnatoci suka saba suna yi, kuma wani abu ne da ake iya gani kowane lokaci. Kuma wannan ba zai zama wani abu bako ba. Illa dai kawai ana iya alakanta hakan da waɗansu dalilai waɗanda lokacin gaggawan tattauna su bai yi ba tukunna a gare mu. Za mu iya yin magana su a nan gaba, amma ba yanzu ya kamata mu magana su ta kafafen sadarwa ba. Muna yi wa shi wanda aka bawa shugaban hafsan sojojin fatan alheri, kuma wanda shi ya tafi muna fatan Allah sa hakan ya zama mishi shine tukuici mafi alkhairi. Matsayin kuma da ya ɗauka da kalaman shi waɗanda suka nuna tabbacin cewar yana ƙalubalantar tsarin ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na yin sulhu da 'yan ta'adda, wanda musamman arewa maso yammacin Najeriya da sauran makamantan waɗannan, 'yar manuniya ce da take nuna jajircewa da kishin ƙasa da kuma ƙaunar jama'a. Amma kuma me yake akwai maganganu da yawa a bakinmu wanda mun ɓoye su a amala, idan lokaci ya yi za mu tattauna su.